cika da wani makallaci kuma mabibin shirin fim-fim ya zarso. Ku biyo mu don jin wannan shiri mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne ganka na farko wannan tasha kam, sai mana subscriber lajen da kuma kwanan. Tanan ne da zaran mun saki duk wasu shirye-shirye ina ganin ka ne baki ɗaya. Ba ma iya wannan ba sauran fina-finan kanin tuka. Za ku ga muna yin iya bakin gwargwaron ƙoƙarinmu na jin shirye-shiryen mu. Shi sa muke cewa da ku ci gaba da mana subscriber, likin da kuma comment. Mun gode matuƙa ƙwarai da gaskiyan gaske da irin kulawar da kuka ba mu na bibiyan mu da kuma jin duk wani shirye-shiryen mu. Wato an yi gwamnatin mu ne ba gina ana yin satirin complete kuɗin da yake shiga akaunt na duka kuɗi na aka na sai ta monify ɗina. Ta nan ne da gara mun ɗora muku da wasu shirye-shiryen mu za a yi muku alamar sanarwa. Ba ma iya wannan ba sauran fina-finan gane baki ɗaya. Ku ci gaba da mana subscriber likin da kuma comment. Ta nan ne da bayan mun ɗora muku da wasu shirye-shiryen mu za a yi muku alamar sanarwa. Masu matuƙar muhimmanci a gare ku a gare mu. Shi sa muke cewa da ku ci gaba da mana subscriber likin da kuma comment. Mun gode matuƙa ƙwarai da gaskiyan gaske da irin ƙara ba mu haɗin kai da kuke mana na bibiyan mu da kuma jin duk wasu shirye-shiryen mu masu matuƙar muhimmanci a gare ku a gare mu. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaskiyan gaske da irin ƙara kasance mana da kuke na bibiyan mu kuma ƙara ba mu kulawa da kuke na jin duk wasu shirye-shiryen mu masu matuƙar muhimmanci a gare ku a gare mu.